Wato Allah shi taimake ka. Allah ba ka nasara. Ci daɗi lafiya. Allah shi taimake ka. Mu za a gama da duniya lahira. Insha Allah. Lafiya. Allah ya. Wato sarkin fada. Allah ba ka nasara. Baki. Allah ya taimake ka. Wani abu sai Saudiya. Allah. Zuwa na Saudiya. Ali 10,500. Aka kawo min wata kaza. Kun san shiga ba kaza. Kwarai da gaske kuna jin labari. An kawo kaza. An kawo wata kaza. Wato tsayinta. Tsayinta an gaya maka ya kai bishiyan nan. Hattara alabaka nasara. Ai kaɗan daga cikin girman kajin Saudiya ke. Kaji ko? Ai wata ta kai toron giwa ƙaramar ya tsako kenan. A Saudi ba? Allah ka san kai ka yawon duniya. Ai in dai a duniya mun shiga mun fita lungu sako mun ga me ake gudanarwa kuma mu ma mun gudanar. Muri. Allah ya taimaki mai gari. Wannan farfesu. Cikin kwana biyu da ka dawo fada. Kana kawo farfesu. Tabbacin farfesu masu daɗin da kake kawo kwana uku nan ba. Ai buri na mai gari ka bani dama na miƙe kafa a fadan nan. To daɗi yanzu ka fara ci. Duk abin da kake bukata kai nan gaba ba naman karamar dabba ba ita dabba za a kawo ta gasa kanta ta tsaya a gaban ka kana cakula kana ci. Muri kwana biyu. Ina kake so mun wannan abubuwan ne? Kai dai ɗebi farfesu ranka shiga ɗaya. Na delu ne mai farfesu can gaba da tasha yar kasuwa. Kan Allah. A abu ya kyau. A ta iya farfesu. Amma dai kuma dai kuna jin daɗin wannan abu. Ba kaɗan ba. Ka sai kai da kake ci. Suna dai jin ƙanshi. Duk lomar da za ka ci na haɗe yau. Kowa dai yana muku daɗi. Yana kallo dai. Buɗe mun ruwa. Alabaka nasara. Ai duk lomar ka da yawo mun kyaɗiya. Buɗe mun faro. Farfesu. Tani mai giri? Ka ga bawawa. Ya mun arziki kenan. Okoro ba? Okoro ikon Allah. Ranki dade. Baki kira tura dede. In kice okoro akwai manduwa ciki. In ki fara ka yayi dede. Okoro ka zo ka same ni ina aiki. Ranki dade. Na ji daɗi saboda na ga kina ci wana. Shi ne yasa na ce to bari zu mu kirbi na mu baci na wannan ina bi mudi. Kai bawawa ba shi ko kai bawawa. Muri. Ranka shi daɗi. Me ya hada ka bashi da wannan babawa a fada bayan hanyar jirgi da mota daban ne. Kai faɗi ba a tambaye ka ba. Me ya kawo ka nan? Gaisuwa ka zo kai kuma kai. Ta cika tafi. Kai ka cika bambara ma. Haba. Okoro me kace? Kai. Kunnan ka dai bai ji ba ta. Da ka ta muri. Ranki dade. The first time the firko ya kirbi pepesu na biro. Kisa ni biro monkey. Pepesu na shi for the can chicken achi. Number 2 akwai shi ne jaki. Kisa da jaki donkey wani. Ya ci ya kirbe shi. Number 3 ya kirbi na kire. Wow. Pepesu na kire ya kawo. Biba mu kudi. Now chini ya ja kirbi wannan na lede. Baki wa tambaye ka. Wani yaga, shi yaga. Bauri me? Ina tito zan biyo shi gani in kiriya ne kine karaci kuku ya mu kiriya je mi gani for my eye kurukuru but I happy mi ji dadi na giri kina tabaci alade Kai kuma ba. Sai Sadu ba kake wa tambaye. Wani waka. Aikin gama ya gama tun da ka ci kai dai bari in raka wannan. Alade. Kai. Biki ba ka kudi ka bada shi. Na kudi ki. Allah ya sabudi. Allah ya sabudi. Allah za mu mutu mana ba. Mai gari ya ci alade. So kai ma da naman fushin fa. Ai kai ma ka ci alade. To ni ba kai shi ko na ji ba. Kai shi kuma
ai kai ma ka cike a wallahi tallahi ban ci. To mu kira malam a tambaye shi duk wanda ya ci ganshin alade ya ci alade. a wallahi ba